ta aka yanzu mu gaisa gaisuwa kuma ta musulunci ba ta wuce haka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya sa mu ga bayan taron nan lafiya. Allah ya albarkaci abubuwan da aka yi. Amin. Allah mai da mu gida. Amin dan ya rasu da kowa ne komai ne yadda ya so ga wanda ya so yadda ya so a lokacin da ya so. Tsira da amincin Allah tsara tabbata ga koyon halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga farko kafin in ce komai bacin godiya ga Allah da Muhammadu Rasulullahi ina kamun kafa da ibada wanda ya zamanto muka yi tsarkaka ta haɗin kan al'ummar Hausawan duniya. Allah ya ji kan uba jagaba mai martaba sarkin Kano, mai martaba sarkin Rano da mai martaba sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero bisa yadda suka yi wa musulunci da kuma harshen Hausa ainihin hidima. Allah ya ji kansu. Abu na gaba shine ranar Hausa ta duniya shekara 5 da suka wuce muna zaune muna mitin wani ɗaya daga cikin mu ya zamanto ana kiransa Abdulbaki Jari ya kawo shawara ya kamata a samu wata rana wadda ya zamanto za a ainihin tabbatar da cewa an sa ta ranar Hausa. Allah cikin ikonsa bacin tattaunawa na yanke na amince da cewa ranar da aka kirkiro da a makaranta ta farko ta boko wadda ake gidan ɗan Hausa ya zamanto ranar 26 ga watan 8 hijira ta 1910. Yau shekara 110 kenan cir yau dinnan da kirkiro waɗannan baƙaƙe wanda Hans Bisa wanda ake kiransa ɗan Hausa ya kirkiro. Muka yadda muka amince. Alhamdulillahi yanzu ƙasashe kusan 35 ne a yau suke yin wannan ainihin taro a Afirka, wanda duk jihohi inda ake da al'ummar Hausawa na duniya shi ma a wannan rana ya kasance ana ƙaddamarwa misali kamar yau. Don haka babu abin da za mu ce sai godiya ga Allah. Mun naɗa sarkin Hausawa na ƙasashen Turai Alaihi Janka da Lambo. Da azumin nan za mu naɗa sarkin Hausawa na ƙasashen Larabawa ga kuma na Afirka. Don haka daga yau a wannan bigire wanda ya zamanto a nan aka kafa daular ƙasar Rano, a nan gurin da nike wannan gida a nan ya zamanto Bahaushe ya fara sarautarsa a wannan jiha ta mai albarka, wanda ko ba komai in aka ce Ranau aka ce Abagayawa to lalle ƙauye an ce shine tushen birni. To don haka a yau za mu ƙaddamar da wannan ƙungiya bisa yadda ƙungiyar da take yi wa kamfanoni rijista ta sahale mana cewa yanzu daga yau mun ƙaddamar ta zama al'ummar Hausawan duniya wadda ake kira Ahad. Ta sunan ƙungiyar aha watan aiki ta kada ka ji na turin kura yana ka san akwai aiki. To an yi aiki, mazaje sun yi aiki, sun kare ɗaya duniya. Yau gashi sun ƙirƙiro ranar Hausa ta duniya wanda ba majalisar ɗinkin duniya ba ne, ba ta da alaƙa da majalisar ɗinkin duniya. Wannan ƙungiyar ce ta ƙirƙiro shekara 5. Tun da majalisar ɗinkin duniya ba ta yi ranar harshen turanci ko larabci ko faransanci ba, to gaskiya ba na jin za ta fara da na Hausa. Mu muka ƙirƙiro, sai dai muna fata yanzu ya kewaye duniya gabaki ɗaya, har majalisar ɗinkin duniya kuma nan gaba ta shigo ana mana kyakkyawan fata. Don haka ina son amfani da wannan dama, akwai abubuwa da yawa da za a tattauna amma ba lokaci, za mu tsaya a nan gurin. Ubangiji Allah ka ɗaukaka musulunci,
Allah ka ɗaukaka wanda ya zamanto duk wannan guri bisa yadda ya zamanto manyan sarakuna duk da ba mu sami sarkin Hausa ko ɗaya ba, wato mai daraja ta ɗaya ya halarci wannan gurin sai wakilai, to amma mun gode wa Allah. Don haka muke alhini wallahi al'azim Allah ya ji ɗan sarkin ranar ila tafi da Abdulkadir. Mun yi rashi mutum ne mai son al'ada, mutum ne tsayayye, shi ne kuma ubanmu na ƙasa gabaki ɗaya, babban uba. Allah ya ji kansa, ina ma yana da rai muka yi wannan taron da kun ga gata. Assalam.